akwai ranan da na tashi sanagin mama na ta rasu. To da ta rasu tayi ilimi, tayi boko, tayi komai tana yin aiki, amma na gan kuma aikin ta bazan iya yi ba, ilimin ta bazan iya karba ba, tuka dun ta ma duk ba ma nawa bane ma. Sai nace to wato ni na mutu haka aikin art dina ma zai mutu gabaki daya. Sai nace to ai da yi 20 yafi ma koyan koya ma mutane aikin art din, so da ko na mutu akwai wani da yake yi da kuma akwai wani da zai iya doki abin da na riga na yi.